Hausa, sashin Hausa na Radio Faransa na godiya da wannan dama da ka bata za ta tattauna da kai. 'Yan Najeriya da suka san irin taka rawanka a fagen tamola sun ta bibiya, sun zura ido yaushe za su ganka a fili. Gashi nan ana ganin ka kana motsa jiki amma ba a ganka kana taka leda ba a wasanni da aka fafata kawo yanzu. Me za ka gaya wa magoya baya da ke bibiya da kokarin ganin ka taka leda? Me ya faru ne? Wai me ke faruwa ne? Assalamu alaikum, na gode sosai da wannan tambayan da kake mun. Ina ta ganin sakonni daga kasashen ba da labarai da yawa da magoya baya da kowa suna tambaya me yasa har yanzu ba ga Ahmed Musa a cikin kwallon kafa ba. Kamar yadda zan faɗa, wannan ba wani sabon abu ba ne. In Allah ya ce zan shiga in canja wasa ko kuma ni ne zan zamo sakamakon abin da muke nema, to haka. Amma kwallon kafa abin da nake so mutane su gane, su ci gaba kawai da yi min addu'a, su gaba da yi ma tim din addu'a. Allah da ranar da zan shigo, watakila duk mai haƙuri za ka ga ka ci amfanin abin da kake so ko baka ba wani tashin hankali nake so ko wani abu ba. Amma su ci gaba da min addu'a, kuma su ci gaba da yi mutum din addu'a. Nasara shine abin da muke so. Duk wanda yake ciki tun da yana abin da ya kamata mu goya mishi baya. Duk lokacin da nima na shigo, Allah ya sa ta rabona ne za a samu abin da ake so, abin da ake nema kenan. Kawo yanzu ya kaga yadda tawagar ta Super Eagle ke taka rawa? An ga wasanni na rukuni kamar wasan ƙarshe da suka buga daga Kamaru, sun nuna bajinta fiye da kake tsammani. Wai me ya kara wayannan 'yan wasa gwiwa ne suka lallasa Kamaru a wani mataki da ba su saba yin sa ba ma tun fara wannan gasa? To maganan da na saba yin ma 'yan kwallon mu shine, wannan kwallon da muke buga akwai lokacin da zaka bari. So menene zaka rubuta wanda in aka zo ana labarin ka za dinga tuna wannan abin da kai maka sanka. So kaga wannan maganan dole, duk wanda ya ji wannan maganan dole abin zai taba shi. Ko ma ya kake, in ma kana cikin kwallo ne ko baka ciki, dole ka sa kwazo. Dan yau zaka gama wasa kana buga ma kasanka, amma ba abin da ka ajin da in aka zo duba cikin tayar a ce an tuna da wani kaza ga abin da yayi lokacin da yake buga. So kaga yanzu Allah ya sa muna da rabo har muka ci wannan kofin. Kaga dukkan mu 25 din da muke nan mun aje wani tahirin da dole kullum ana maganan kwallon kafa a Najeriya za a dinga kiran sunayenmu. Yaranmu da za su taso za su dinga alfahari da wannan abin da mu iyayensu muka yi muka aje. So ina ganin wannan maganan kai shi yasa muka shiga wannan wasan da zuciya daya, da duk abin da za mu iya muka iya kokari har muka samu nasara a wannan wasan. Ma'ana dai kana ɗaya daga cikin, har yanzu a matsayinka na ɗan wasa da abokan taka ledanka, kana ɗaya daga cikin masu ba su shawara kenan a wannan tawaga. To ai ni ne captain na team din, so dole ni ne duk wani magana, ni ne na farkon da zan faɗa abin da ya kamata kafin wani zai faɗa. So kaman wannan sirrin mu kenan yanzu na faɗa mu a ciki. So shi yasa kake gan kowanne wasa muna ɗaukan shi step by step.